wasu saddabarorin da ake yi to ita batora kurme kurjara jina amaidos merci le personnel du professeur wali abu da ke da zakar mai damara ja wanda bai haɗi ba wadda bata bai san waye ba batun da kan wani ya zo daidai kagar shi yake kokarin samun ya zambaci Hassan Adamu na Agades mai damara bula baro nan kai to wanda shi dama ya riga ya haɗi dan tele gode ga ino hala arbitre masiflay mine to antuma sa victoire to amma mun hison ya dauka ya kada wani da ruwa su te menga mu ta yi sha'awa saboda in yace yayi kwanto da azarci saman gobe in ya gama da wani kato ba zai ba shi dama wani ba shi azarci saman ba balle ya samu wannan faladin tupe arrivé kwarai kenan mahi kyau ya turza ya dage ya tsaya ya yi kokowa in yana yi a yanzu dai wannan minti 2 zuwa 3 su suka yi musu saura arbitra ya ce ku yi kokowa in kuna yi ni in lokaci ya yi bushe ku zan yi hadi na ce ku dai ke taku shi dai dan tela tashi da muna na mahaukaciya da ta hana rijiya ta hana rijiya mutanen gari jama'a ku kama nan ku saka tafsa nan ku yi kaza dan cikin ruwa ta ce ku dai kuke ta yi ni ina wanka na yanzu lawali dan tale ya baka ne hannu na Hassan Adamu wallahi barka lawali dan tale yake da baka ne hannu Hassan Adamu ne ya cire wallahi dama lawali ina ce ma kai hatara kai ne da matacce ya kace espoir din Zandar wallahi yayin sa kaka da baki Hassan Adamu ya cabda kawa nan ba ya samu ya kurce to yanzu ne da ket ya samu kanshi amma har dai man tiyir ko ya yi ma Hassan Adamu wani riko ga hannu to kulir ko madan da lokacin da shi Hassan ya danne mai kai a koma ya kubce wallahi koma sai wata sabuwa in tarba kuma a sabo kai da ya ta kulawa wallahi corona ba ta kusa da sorku na wani da experience ɗinka da komi ka tsaya matacce na baka waya haka kada ya je ka doso tana nan ta zo ta liberi za ku wallahi dan tele state ai ya mai capital wallahi tsohon shugaban kasa Alhaji Muhammad wani sa'in nashi da yake a da jere an ba Hassan Adamu kashi da kwana lahiya amma in ba shi ba amani Abdul Tol Africa wani girye dinga ino gai Allah sai da na gode Allah ya mai shaidi dan daji a tsaye da sarbi Halilu Hakimi na gode aban ba da kai a dan tele wani si ça doit continuer comme ça Aisha da Malika Allah kai za aba da dan tele fata dan tele za aba ne ba tellement fameux Zandar ya kada Hassan Adamu dan tela Aisha dar shakka ta job ya kubuta amin en faveur de l'avertissement mamana na Zandar ka zo kai zabe kowa ta hudu muke jira tsakanin Mamman Ibrahim na Zandar mai damara ja wanda ya faɗi tun je shi ma da Almiyawu Muhammadu na Agades mai damara bula ga sunan ta kama le président de Lutte Dosso Alhaji Abdou wallahi informe les leaders de la délégation sai ya fada mugu hannu côté du samedi dirigé da aka fara kokowa ya fada mugu hannu jusqu'au samedi 1er à Karshe tout lutteur a remporté le combat ya yake kokari Almiyawu Muhammadu na Agades shi yake turza kokari yake ya samu shiga amma ga alama Mamman Ibrahim na kokarin taushe mai kai buhu a dawo
Zandar ko kya samu ka dai no dine etablissement NDM ai ta kare a shayin dak jum akai wanda Ibrahim na Zandar har ƙarshen kokowa shi ya kada saboda ya kada da sabu kokowa shi a 50 seconds shika shi a shayin dak Zandar ya kai lamso shika shi da da ta yi wata oh zami isa kai gone gai mu alhaji abuja ta To ai kaga da yake yake isa kai bisa oribara su ne bai wadi ba madalla inda bisa wani buhu ne da wadi sa ku bara bonda kan jira nan amma ina zai rimo mante bisa buhu oribara su ba a waduwa wallahi zai rimo mante nodi bara no fa ba bara ta tabe shi maza kun yi kamar ba ku ba ikano dini amma directeur commercial ni mo ko di DG ai ta wanje tsaya ta madamare go feri yawo maza ka je damara ta so ta sun ce bura tsaya a gyara maza ka to akai manti jarmiya mu dai ni tan fuwan baro barka Alhaji ya barka da zuwa dangaranga wallahi a wanga sakoto wallahi da wani zakoto yake wajina ya kai Almiyawu Muhammadu na gadas ta jira sai kwana ka sai yanzu karhin ta yake ji wallahi baro an kada shi bisa buhu an ce kayan bai yi ba so a gaban ko gama yanzu so ya yake a yi ta tsaka hili kokarin samun kafa yake amma ta gagara ta gagara yanzu kai da gaske yake yi cimcim na gogurje so kwarai kuwa sai dai nesa mamman Ibrahim ya yi shi bauni 100,000 francs au premier amma hausa suka ce ba daga nan take ba neman kawo mamman Ibrahim yake yi amma shi kuma Brahama Kadiri ya toge shi ya ba da wannan mutum suna wani Musa Tembe wallahi kafa ba ta kamuwa ta kare ya hoge ta kudi l'histoire se répète ya dai wadi l'histoire se répète dai wafan da Almiyawu Muhammadu an sallama ma kasa mamman Ibrahim na Zandar ya kada ta tabbata ya hoge ta gwadi wadi ta wadi baro an ba shi ba aljina agadas to ka shaidi ya yi sa'a kenan shi ne nan wannan sa'a aka ran foroka ka ce ka rika kwanto da aba wani amma ka shaidi kala ne mu ma gwa musu ko gaduwa ka tashi da kaye na yi da bi baka ce ai ba harka yanzu dai ke cikin dai babu ita kwarai tun da ya samu kashedi so ngai no yin char hauda bonda kambe do ngai go char gai go ga char tibi ye ga char tam na kwani la ilaha illallah wallahi mai rai ya wadi kabiru shehu gali harji na gadas kabiru gali ya kada kabiru gani wallahi a gade mai rai ya wadi wani irin juyi wallahi mai rai ya wadi juyin dan masa yayi ma kabiru gani bayan can kaca kaca da kasa ba Allah wallahi dama na ce wannan kokowa ta kabiru Sardes pas confiance à Zender. kana da kawa guda vous avez le bonjour de monsieur Chibotanga de Télé Sahel Wallahi wada et madame Chibotanga de Niger Airlines da kawo guda PDG Niger aljanna Airlines Abdelaziz kana Larabi kokarin ka ketare ka tsunduma ka kasance ciki sai ka shawo baya ka hada gidan wuta ai ga dai irkoi ga ay jumai ga irkoy karyan fodo abisanda ai godiya ga mai garin turan kira amma ga dan koko zandar bai kokowa ba idi shaibu manika sa Wallahi. mama wallahi kabiru Bai bai yi kokowa ba Sandir Shana sande ya dogo Rabiu Abdu Kankura santir fuda Tobi Suche a levé au Togo les produits Tommy les produits Unifood de la marque Tommy sont disponibles partout au Niger à Niamey, Tawa, Maradi, Zender, Lipa
madalla yanzu ko kowa ta gaba hadi tsakanin Idi Shehu Mani Rabiu Abdu Kankura da Rabiu Abdu Kankura na Gadas wallahi to gani haba wallahi garajin ganda Kankura ya daro wallahi ya samu kamu ya ɗarɗe Idi Shehu Zumandi ya kama zaso ya kama zaso siyasa ne ta gagare ya dauka Kandi wallahi tutage zeri Kankura kuta dubara yake ya zashi ya dauka ya kawo mashi wallahi da fulan zama suka ya to ta gare Kankura zeri wallahi ya dai murkushe shi haka nan ba Allah Idi Shehu ya turza amma Rabiu Abdu Kankura ya hishi nauyi ngano zeri ya taushe yanzu ko kowa da takwas kenan hama babu salam reply Charlie reply gina zeri bono go guna reply Charlie don halin koyte Idi Shehu fulan zamne wono don sika kursi da baragi in ka kura zeri an balle cantano irma mamai no borogo sabu anan wurin ta riga ta kare mai ne ka ci shi da irma mamai na samu gina ko gyara si wannan babu yan tere tun da dai da an gyare su ana so ko ba so ni muna da ta yi wani dan turji da farko wallahi yanzu ta komo gado Sofiyan na neman kawa bai samu ba ta dawo yanzu an samu tashi Hamisu ya samu tashi Hamisu ya samu kawo Sofiyan ya dauka to arbitr kenan ja ya yi kai na zandar ya yi kai ya kada Hamisu Nuhu na zandar ya kada Sofiyan Dala na Agades Bashir Jallo chef de personnel wallahi Sofiyan ya turza amma concrétisation ta gagara Masaudu Aichora Kango Karma Isa Kiliya su dogon duki Mariala Samaila Talla Sergi Karbani no hare Wanda Abdu Hassan Gazeli na kokowa cikin minti daya za ta kare mai neman na tare da samu Alhaji Hamza mai nasara Marga Malik Abdullahi chauffeur Telesal wallahi tura yake in ga ma magaji tura yake girman Umar dukantawa ya mai yawa ne amma karshen ta kawo in ya yi amfani da wata yadda teknik walmo imane yi gube ne tana yi wayan shi da shi ya ma na sani ko da na ji dogon ta hannu na cewa Umar dogon tawa wallahi ta dau dogon lokaci tunda ta kai hutu ai ta dau dogon lokaci a gaishe ku ita can hama maza kun yi kamar ba ku ba an yi bashi dogon tawa ya wallahi ya kada kanshi wallahi Allah wallahi dogon tawa ya kada kanshi wallahi ido magaje mai wallahi kawai da ma ya ja shi sai durkushe yanda ka san in ka cau da raƙumi in ka ce ma raƙumi cau ya yake
wai buba caco ya kuwa duka gwiwan guda biyu ya durkushe abin tausayi wallahi na zandai ga dai irkwai ga to yawa ya cali haka ne reply haka ne sai di kale ya zuwa yanzu dai zandar na da hudu agadez na da hudu da macinil guda ya tabbata yana da shika 25 na shan lemu oriba ya tabbata yana jika 25 kuma kudin take yanke ya je ya ga abdu haruna sako ne da ya zo muna gada ga chef de delegation préfet Sibiri David Argabit kai wa antum Saleh Zeri wallahi ta kare Saleh Dauda ya gama da 33 second Rabi Kabori kamar warkiya wallahi ta zo gidan sauki Rabi Kabori na zanda kowa tsakanin zanda da Agades zandar na da kayan da biyu Agades na da kayan biyar a'a Amaguna zandar na da kayan hudu nil follono Agades